Ga wani tips da zan baku, mutum kana son ka sai mota. So ɗaya daga cikin abin da za ka yi, an turo ma hotunan mota, ɗauki hotunan motan, tambayi mai motan cewa ya tura ma VIN number na motan. Shikenan za ka iya ba AI ya yi ma cikakken bayani a duk abin da yake gudana da wannan motan. So yau abin da mu duba kenan. Za ka yi amfani da Google, suna da Gemini, za ka yi amfani da ChatGPT, za ka yi amfani da DeepSeek, amma dai za mu tsaya ga wanda kowa ya fi sani shine ChatGPT. Kar ku manta, Hausawa suna cewa dalla da aka yin sallah. Abin da nake so in ce a nan shine, idan kuna jin daɗin wannan bidiyon, to ya kamata ku yi subscribing kuma ku yi sharing da sauran jama'a ta YouTube ko kuma Taurari Tech a sauran social media. Ina son in sai mota, sai na shiga online na duba motan. So amma na yi downloading ɗin hotunan motan, zan ba ChatGPT yanzu. Abin da aka duba shine a wajen ChatGPT a ta ƙasa za ka ga akwai wani plus. Idan ka danna wannan plus ɗin, zai buɗe ma inda aka je ka duba hotunanka. So idan motan tana gabanka ne, kana iya ka danna wajen kamera ɗin nan sai ka ɗauki hoton motan. Idan kuma kana da hotuna a cikin wayanka ne, za ka iya zaɓen hotunan ko ka danna nan wajen all photos sai ya buɗe ma hotunan gaba ɗaya sai ka zaɓa. Amma dai nawa ga su nan, ta riga ma ta nuna min hotunan guda 4 ne haka. So kaga yanzu na zaɓi hotunan, na yi uploading ɗin hotunan ga AI. So abin da na tambayi AI, what would you say? Yanzu abin da nake tambayan AI za ta yi min bayani da komai, kuma ga VIN number din na riga na sa da komai. So abin da kawai na tambayi AI kenan. Yanzu na danna na tambayi ChatGPT za ta yi min bayanin komai kasa. So kaga ta mai min bayani, this is 2013, the biggest issue, ka gani N20 engine timing chain. ChatGPT ta yi min bayanin komai da komai. Yanzu alal misali akwai headphone a hannuna. So wannan headphone din bari mu tambayi ChatGPT yaya wani irin headphone ne, yana da kyau ko bai da kyau. Yanzu zan danna wurin kyamara ne. Idan na danna wurin kyamara, so yanzu da na ɗauki hoton headphone din nan, zan tambayi ChatGPT, is this headphone to buy? So ka gani, yes, this is actually a very good professional headset, especially for work calls and meeting. Wannan yanda mutum zai iya amfani da ChatGPT kenan, ko kuma duk wani AI ya yi sacin ɗin bayani akan wasu abubuwa ta hanyar amfani da hoto. Don haka Allah ya sa ya amfane mu. Assalamu alaikum.